Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Akwai labari. An baiwa hammata iska a majalisar dattawa ta ƙasar Mexico. A ranar Laraba, wasu 'yan majalisar dattawan Mexico sun shiga faɗa da juna yayin da wata muhawara mai zafi kan zargin cewa 'yan adawar majalisar sun buƙaci a yi amfani da sojojin Amurka wajen yaƙar ƙungiyoyin miyagun ƙwayoyi. Ɗan majalisa Alejandro Merano, shugaban jam'iyyar adawa ta PRI, ya nufi mimbari a ƙarshen zaman ranar Laraba, inda ya fusata ya nufi shugaban majalisar dattawa Gerardo Fernandez Norana na jam'iyya mai mulki ta Morena saboda rashin samun damar yin magana. A wani bidiyo da majalisar dattawan Mexico ta wallafa a kafafen sada zumunta, an ga Moreno yana tura Fernandez Norana sau da dama, ya buge shi a wuya sannan ya ture wani mutum ƙasa lokacin da ya shiga tsakani. Faɗan ya biyo bayan muhawara mai zafi inda aka zargi jam'iyyun adawa PRI da PAN da yin kira ga sojojin Amurka su shiga Mexico, zargin da dukkansu suka musanta. Daga bisani, Norana ya bayyana cewa zai shigar da ƙara akan Moreno bisa laifin cutar da jiki tare da neman a cire masa kariyar majalisa. Ya ce, muhawarar na iya zama mai tsauri, mai zafi, mai ƙarfi. Yau da aka fallasa su 'yan adawa da cin amanar ƙasa suka fita hayyacinsu saboda an bayyana gaskiya. Amma Moreno ya zargi Norona da fara rigimar, inda a shafin sada zumunta na X ya rubuta cewa shine ya fara kai hari, ya yi hakan ne saboda ba zai iya rufe mu da hujja ba. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja. Sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.